To a takaice dai ga yadda ake setting ɗin audio na Sonar idan ka yi sabon installer. Da farko dai za ka shiga, za ka ɗauko sound card ɗinka ka sa shi. Misali in ka sa sound card ɗinka haka sai ka shiga Sonar. Idan ka jira ta buɗe, insha Allah za ta kawo ka nan sa'o'i har sa'o'i. Ga nan da kanshi ma yana installing da kanshi. In ka lura ga yanayi yana sama not available ga yanayi yana rubuta not available. To akwai abin da ba a saita a ciki ba saboda sabon installing ne. So amma yanzu da ikon Allah za mu shiga cikin mu saito shi. Use anyway. Ga Sonar kanan ta buɗe. Wannan ma an ka bi shi dai wajen audio zai maida ka still, amma kawai ka cancel shi haka. Sai ka zo idan platinum sai kawai ka danna P. In ba a gane P ba kawai dai ka danna utility ɗinka kenan, edit sai ka zo P ga tana properties. Yawwa za ta kawo ka nan, sai ka zo ne advanced, za ta maido ka nan haka, sai ta kai ka dawo nan driver setting kenan. Yawa sai ka fara shiga nan wannan gurin, za ka fara tabawa sai wannan abun no ba wannan ba, wannan na sama sai ka maida shi MME din nan ga nan 64 bit 32 bit sai ka sa OK. In ka lura ga yana OK ga baki daya. Shikenan kawai abun ga ka sound card ɗinka ya installer. In kana so ka ga tabbaci ka shiga new file, shiga new, yawa in kana so ka ga tabbaci wannan duka janye shi ƙasa. In ka janye wannan ka mai da wannan, ka mai da wannan, sai ka danna record haka gashi nan, sai ka danna R, ka ga yana ya ta yi kawai. Shikenan abinka ya yi, shikenan kawai, shikenan ya fita. Sai amma dai still ka ƙara komawa properties ɗin nan. Yawwa saboda ɗan kwai sauran setting, sai ka ja wannan line ka ɗan maida shi kamar 110 nan haka, kawai sai kai apply ɗin shi, sai kai close. Don Allah da audio ka ya gama setting kenan. Ba irin saurin da za ka yi ko ya kake so ya yi ba zai ba. Duk in kana aiki ne ma haka gama ba zai tsaya ba. Wanda insha Allah ƙarshe dai kenan kawai haka ake yin shi.
sai mun haɗe next. Na gode.